ƙyallen shugaba. Can you see me now? Can you? Dakata, shikenan, ku tashi, ku bari in raka ku gidanku. Can you hear me now? I want you to see me. I want you to hear me. Umma, wannan abin da ya same ku na iya samun kowa, har da ni ma. Na ba ku yarda sosai a kowane lokaci. Har abada ba zai canza. Daga yanzu, kun samu goyon bayana. Tunda ba mu da aiki sosai yanzu, sai ku ɗauki sauran hutun ku na shekara, koko lokacin da za ku samun dama sai ku koma wajen aiki, ko kuma kuna iya kira na koyaushe. Can you, will you, can you see me? Can you, will you? Na dauke da cutar saboda mini. Lahiya masoyiya. Lahiya lau. Wane ne? Yayata ta ce ta fara shan maganin da ke rage ma cutar ƙahi kuma da sauki. Mai gida, ni da matata mun yi jarabawa cutar, kuma mu duka muna da. Ni ai tun ba yau ba, na yarda da ku sosai, har abada ba zai canza ba. Daga yanzu kun samu goyon bayana. Ina kwana sahiya, lahiya, sannu. Shidan Allah, ba zan sanin ganin kowa ba yau. Yawuwa, na gode. Shuga, to, gashi. Sai gobe. Shuga. Na ke da. Kunama. Yi. Shuga, to, gashi kuna da. Wannan kudin ba sabo ba ne. Babu lahi malam, babu lahi. Na gode. Ai kudi ne. Na gode sosai. Karanta jarida, jarida. Ku karanta jarida. Ina kwana malama. Ina kwana malam. Game da bikin aikin ku masu ɗauke da cutar ƙanjamau, ku sa tsanani domin asirinsu ya zamanto a rihe yake da kowane lokaci.
mahimmancin hanyar da za mu taimaka su sai mu ciwo hankalinsu da zuwa likitoci musamman irin tamu na za su samu goyon bayan da suke bukata, galgadi, tsarkakewa zaman rayuwarsu, kulawa da lafiya da sauransu. Kuma ta kamata ma'aikatar ku ta yi tunani bisa hanyoyin taimakon ma'aikata masu ɗauke da ƙwayar cutar, kuma da girka ƙungiyoyi musamman domin amsar tambayoyi akan cutar. Ga su na wasu ma'aikatoci wanda suka girka irin wa'annan ƙungiyoyi suna rigakafi kuma suna ma ma'aikatansu da iyalansu jarabawar cutar da raba hular zamani. A cikinsu akwai masu aiki tare da mu don sauƙaƙe zaman rayuwar ma'aikatansu masu ɗauke da ciwon cikin rufin asiri. Kenan ina galgadin ku tuntuɓe su saboda suna iya baku labarin da zai yi muku amfani. To, ƙaƙa kuka ce? To ni na goyi bayan wannan ra'ayin, da dai mu samu ƙungiyar amsa tambayoyin cutar. Don yin haka sunan ma'aikatarmu zai bazu a cikin ƙasarmu kuma har ma huta ƙasashen waje. Waɗansu mutane na iya cewar muna da nauyin gargaɗi a kan cutar. Ya yi kyau, amma hankali na yi juyawa wajen halin da ke gare mu. Ran subdu da ran lahadi ba abin da na yi sai neman labari. Girkan kungiyar cikin gida domin kulawa da ma'aikatar masu ɗauke da cutar ƙanjamau ba ƙarami abu ba ne. Cewar ɗauke duka nauyin da ke bisa kansu na bukatar dukiya, watakila halin da ke gare mu a yanzu kaɗan ne. Irin aiki da za shi samu halin biyan wannan za shi ba da mamaki sosai. Kenan wajen halin biya babu magana. Kina lahiya umma? Yaya hutun naki? Yawa Alima, kina lahiya? Kalau. Sannu da zuwa Kumba. Kumbahu. Ina iyalinki? Lahiya lau? Kina lahiya? Lahiya lau. Na gode. Ina kwana? Sannu. Sannu umma, kina lahiya? Lahiya lau. Mai gida na buƙatar ganin ta. A. Shigo. To, sanda zuwa, saurara, kun san da sabgar godiyar ma'aikata ta mutso. Ina jin daɗi sosai tunda kuna kulawa da shi ku da kanku. Na ba ku izinin sayan don abin da ya kamata. Kar ku huce kuɗin da aka gare mu. Yi mini gafara, ina magana da ƙasashen waje. Na gode sosai. Sai mun sake haɗuwa. Na gode. Yan uwa abokai, kun san kwanakin nan mun yi taro da dama akan cewa ma'aikatarmu za ta kula da cutar ƙanjamau ba kamar sauran ma'aikatocin da ke makwabtakarmu ba. Tare da taimakonku za mu girka ƙungiyar da za ta kula da daraja ɗan adam da dukkan mutane gaba ɗaya. Saboda haka za ni gwada muku wata jarabawa. Wake son wannan kuɗin? Tauktawa ku amshe su.
na yaba niyyar ku sosai, amma kahin in baku wannan kuɗin zan muku tambayoyi kaɗan. Mai gida. Kuɗin nan ya yi tamoshi, kuna son shi? Ina so. Kuɗin nan wani ya yi rubutu a bisan shi kuma ya cire, kuna son shi? Babu laihi. Wanga kuma ya ɗan tsuha, har yanzu kuna son shi? Ba shi komi, koko. Abokaina, cikin wannan kuɗaɗen babu sabo, amma kuna son su, don darajar su ba ta sake ba. Kenan, mu yi tunani a rayuwarmu. A zaman duniya, wata rana za mu tsuha, har ma mu yi tamushi, wani lokacin sai ma mu ce ba mu da daraja ko kaɗan. A gaskiya, darajar mu ba za ta sake ba ko kaɗan a idan masoyanmu. Muna iya sakewa a kowane lokaci, kuma mu ci gurinmu, saboda darajar da ke gare mu ba za ta sakewa ba. Shikenan, a ƙarshe muna son girka ƙungiyar cikin gida domin yaƙi da cutar ƙanjamau. Ina son in sani in cikinku akwai masu son shiga wannan ƙungiyar.